To jama'a assalamu alaikum masu kallon mu sauran mu a wannan kafa ta mai suna Jakadiya TV. A wajen wannan lokacin muke kawo muku wannan shahararren shirin mai suna filin taurarin mawaƙa wanda yake zuwa muku daga masana'antar nan ta Kannywood. To a yau wannan shirin ma ya yi tattaki ya ɗauko muku wani fitaccen mawaƙi fasihi daga cikin wannan masana'antar ta Kannywood wanda ake mai laƙabi da Abbas K. Amma an ce waka tana da daɗi a bakin mai shirin ji su mawaƙan a yadda suke cewa ke da babban bako a madadina da dukkanin ɗaukakin al'ummar cikin wannan tasha ta mai albarka ta Jakadiya TV muna maka lale marhaban barka da zuwa. Barka. To masu kallon mu sauran mu wannan babban bako namu ko kuma in ce babban bako naku da muka kawo muku shi a cikin wannan tasha ta mai albarka yau dai gashi kwatsam a cikin wannan tasha ta wanda za ku ji kaɗan daga cikin tarihinsa da kuma wani irin gwagwarmaya yi a cikin wannan masana'antar ta Kannywood har kawo wannan lokacin. To yanzu dai za ku ji sunan shi daga bakin shi daga cikin tarihinsa. Abba ko kuma in ce Abbas bin barkanka da zuwa wannan tasha ta barka. To barkanku jama'a, da farko dai ni sunana Abbanskit wanda aka fi sani Yahaya Abubakar wanda aka fi sani da Abbanskit. Ni haifaffen garin Yakawada ne da ke karamar hukumar Giwa Local Government Kaduna State. To, a matsayinka wanda kake fitaccen jarumi ko kuma in ce sahihi ko kuma a ce fasihi ne dai gashin duka dai mu daura muku a matsayin kasan ko mawaƙa ko sana kuke amfani da shi. Yara dai. A'a ba yara ba dai manya dai. Har yanzu muna tatata ne. To shi ke da. Kafan bata Muna rike so ko ba. za ka yi mana kaɗan daga cikin tarihinka wani irin gwagwarmaya aka yi sannan kuma a matakinka na karatu wani mataki aka fara har kawo zuwa wannan lokacin kuma me ya baka sha'awa ka shiga cikin wannan masana'anta ka inda ka kuma ka zama wani daga cikin ɓangaren da an ce idan ba kai mai basira ba da hikima da iya sarrafa maganganu ba za ka iya zama kasancewa mawaƙi tun da waka baiwa ne akwai wani kalma da ake cewa ita hikaya ma ga bakin ta in ba Allah ya baka wannan baiwan ba ba za ka iya ba ko kuma menene ya baka sha'awan yin hakan. To da farko dai ni tun kafin in fara waka na daɗe ina ɗan irin harkan music irin DJ haka wanda za a kira Kade kai DJ haka da sauransu yawa DJ dai DJ nakan yi MC ma wani gurin amma dai kawai in naje DJ din abin da ya kai ni shi nake yi. Tun ina dan harkan DJ na dan fara zama that's one 2010 dan fara tarayya da waɗanda suke harkan fim amma wannan lokacin gaskiya ba wai ina sha'awan shi bane ina dai tare da su ne zan je a yi shooting ina gurin ina wayewa tun daga kan DJ dai lokacin da asalin tarihin waƙan ya fara na zauna a majalisa da abokai da sauransu ana maganan waka to sai kike saba me a cikin waka abu ne mai sauki a yana ka dallacin ya zai ka iya waka waye ka fahimta ai so sai na ce to shikenan ni kuma ne muku alƙawarin gobe sai na kawo muku waka a wannan lokacin ina da waƙoƙi sama da 10 waɗanda na rubuta na aje wanda kai ne ka rubuta su ni na rubuta su da kaina aje sai abun akwai waƙan ba ta a kaina amma dai nakan rubuta don ko tafiya nake tun ina karami gaskiya da kaina nakan rinka kawo abubuwa daban-daban to a lokacin gaskiya a wannan lokacin gaskiya ni ba hankali na bai taɓa kawo min irin zan yi waƙa zan fara yin waƙa ba ko fim din ma ban tunanin zan fara shiga lamarin harkan fim ba so a wannan lokacin da muka yi wannan gaddaman the next day na zo na kawo masu track a wannan lokacin da na ci zan kawo ka zo ka cika musu alƙawarin cewa na kawo masu wannan waƙan nayi so ni kaina ban tunanin zan ci gaba da yin waƙa ba kawai lamari ne na ubangiji a wannan lokacin magana ta nan magana ta can magana. To kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye akan bangaren karatu fa a wani mataki ne ka tsaya kafin ka ci gaba da wannan sana'a taka? To za a iya cewa SSC shine secondary school qualification daga nan ne aka dan tsunduma to har yanzu dai ba a samu an ci gaba ba tukun amma in Allah ya da akwai kudirin wannan da lokaci. To a ɓangaren me ake cewa harkoki na rayuwa, ka san akwai wanda idan suka fara harka ta masana'antar shirye-shirye ta Kannywood sukan samu matsaloli daga ɓangaren iyaye da kuma abokanan arziki da dai ɓangaren abokanan ga yadda kawa masu kallon mu sauran mu bayani. To a ɓangaren iyayen ka fuskanci wani ƙalubale cewa ba su ba goyon baya daga ci gaba da wannan sana'a ba?
na bangaren iyaye na ban da wani kalubale ka gaskiya. samu goyon bayan Na samu goyon baya saboda ba ni kadai na fara waka a gidanmu ba. Akwai yayana wanda muke uba daya, shi ma yana waka amma lokacin waƙoƙin siyasa yake, shi ta nan bangaren yake iya waƙoƙin ai siyasa. kaman kai ma na kana waƙoƙin siyasa ai Ana tabawa, ni ba wanda ba na tabawa ba gaskiya. wanda ba ka tabawa. Inda ta kama akan buga. Ai To ba amma san inda za ta kawo faɗi. yanzu kana ga za ka kai shekara nawa ne a cikin wannan masana'antar tsakanin ko kuma waƙoƙin ka kana ga su iya kai guda nawa wanda kai za ka iya tunawa da adadin su ko kuma a'a ba za ka iya kawo adadin su ba. Gaskiya ba nan taɓa iya ce maka ga adadin waƙoƙi ba. To amma Gaskiya. yanzu misali kawai sai mai saurare wani ya kira ka a waya ce maka wani ina son san adadin waƙoƙin ka da kai ba za ka yi ta sun kai 100 kaza ko kuma 1000 kaza a'a kai dai kawai sai dai ya ce sai ya binciken da ya yi kawai. Sai dai ya ce dubun amma sai shi ya bincike ni ba zan iya kawo ba. Cikin ba za ka yi to a cikin waƙoƙin siyasa da na ga kake yi Na'am. duba da yanayin ka lura a wannan bangare namu da ko kuma ce wannan bangare naku da kuke yi a matsayin ku na masana'antar Kano duba da yanayin da ku tauraron mawaka kun shiga cikin harkokin waƙoƙin soyayya dumu-dumu a ciki kwatsam kuma sai aka sake canzawa kuma sai ka fada cikin waƙoƙin siyasa bayan sabanin da an san ku waƙoƙin soyayya kuke da na aure sai ku shiga cikin waƙoƙi to menene yake ba ku sha'awa ne kuka shiga waƙoƙin siyasa ne? To, ka san wasu su za su yi waƙan siyasa don su samu kuɗi ne. Ni asali ma gaskiya duk wanda ya san kuma duk wanda ya san waƙoƙi na ba zai ce ga waƙar siyasa ɗaya ba in ba wannan lokacin ba. Kuma wannan lokacin waƙan da na yi wasu kan ce a na yi kaza a na yi ne don kishi don wanda nake so har zuciyata. To kaman kai waƙoƙin da na ga kamar daga cikin waƙan da kuka yi tare da waɗansu ƴan uwanka mawaƙa wanda kuka nuna kishi a matsayin ku kuna son mai girma shugaban kasa ko kuma ce mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar na kai wannan waƙoƙin to bayan shi akwai wanda ka musu waƙoƙin siyasa ko kuma a'a shine kawai wanda shine zaɓin ka wanda hakan ya baka dama ka zauna kai nazari ka sake nazari kace barka waka ko barka waƙe wannan masoyin naka. Gaskiya babu wasu 'yan siyasa sai dai kuma in wasu suka karɓi aiki sukan iya cewa zan sa baiti ne amma dai ni dai ƙashin kaina in ce na yi ma wani waƙan siyasa ban taɓa yi ba. Amma dai waƙoƙin irin like sarauta nan nakan yi sosai. Amma dai ban taɓa waƙan siyasa ba in ba waƙan. To a cikin mawaƙanmu na Hausa da muke da su a arewacin Najeriya ka san kowa da irin bangaren da yake yin waƙoƙinsa akwai wanda shi ne zamanto maka kake amfani da fatan nashi wanda zamanto shi ne role model naka ko kuma a kai salon ka daban ne wanda kake amfani da shi. To ka san wasu za su iya cewa a yanzu babu irin fata ɗin da za a ce yanzu in kana yi kamar yanzu yanda nake waƙoƙin soyayya wasu suka ji suna cewa a'a wannan yaron M Sharif ne wannan ni kuma wanda gaskiya amma irin zama ban taɓa irin zama a studio M Sharif game da suna wai aiki ba sai dai kawai a gari nake mu je mu gaisa lokaci bai lokaci wannan kuma pattern ɗin duk da haka in ka ce slow ne nake ko kuma salon M Sharif ne sai ka ji in ka saurara zaka ji nawa daban ni ma still da nawa salon wanda yake daban ne. To akwai waƙoƙinka suna da yawa wanda ni zan ce maka na saurare su akwai mai sona ga suna akwai Maryam ga dai waƙoƙin da ba za su kirgu ba kafin mu tambaye ka wacce ta zama to maka bakan dai miyanka a cikin waƙoƙinka dan so ka yi wa masoyanka da masu kallon sauraron mu a cikin wannan kafa ta mai suna Jakadiya TV ko akwai yanayin wasu tsaraba da ka shigo da shi wanda za ka yi wa masu kallon sauraron mu saboda san cewa a'a ai wannan wakan da muna tunanin ko Melere ne ko kuma Abdul Diwan ne ko kuma yan Sharif ne ba shi kuma ba shi ne yayi ba kaga in ka lura ai duk kusan muryoyin naku sun zo iri daya in ba ka kasance mai saurare ba za ka iya bambanta muryoyin naku ba. Waƙoƙin da akan kira na a lokacin da na yi su a ce wannan mai Diwan ne ce ba shi bane abokin shi ne irin su Birnin Masoya Hawwa'u to duk waɗannan waƙoƙin gaskiya da sanda na sake su an ki kira daga different gurare ana tunanin ko Umar yan Sharif ne. To wannan dai gaskiya wa'annan ma ana fi receiving numbers din su irin like Ghana Kamaru wasu sun fi makwabtan mu yan Niger so su sun fi yawa so suna yawan tambayoyi akan cewa Diwan ne sai abin ya bani dariya aka ce min ba gaskiya ba ma wanda aka fi min magana irin Diwan so kowa yana abu sai ce Diwan ne kuma azin murya na sai ga murya na bai ma yi irin yanda na Diwan yake ba gaskiya saboda murya na yafi na Diwan dagawa yafi nashi karfi yawa shi kuma nashi kasa ne sosai to shi yasa sai in ta mamaki a to in zan dauko wakan Diwan in sa nawa in sa wannan sai ai ba wani alaman da za a ce wannan wai dan an ji wannan a ce a Diwan ne dai yanayin mutane ne gaskiya da kuma duk da su mutanen wasu kasan zaka dade kana harka wasu basu san ka ba gaskiya ne da wannan to duba da yanayin shekarun da aka ja a cikin wannan masana'anta ta Kano kana ga
akalla zuwa yanzu haka irin shekara nawa cikin wannan masana'anta ta Kannywood? A bangaren ka na mawaki, saboda ka fi karfi bangaren waka, abin sa bara mu tawo bangaren fina-finai da ake home baka home moving zuwa yanzu da ake wannan zuwa series irin shiri mai dogon zango, abin sa bara mu kawo wannan abin saboda na ga ka fi karfi ta wannan waƙoƙinka da bidiyoyinka sun fi yawa akan wannan gefen. Eto da fara shiga na harkan industry gaba ɗaya dai za a iya samun irin shekara 13. An jima ana gwagwarmaya. An jima ana gwagwarmaya da fara shiga wannan kam. Kuma da fara waka na shekara 9 kenan. To alhamdulillah. Zuwa kaga ai tafiyan ba ran kusa ba. To gaskiya akwai bashi da muka gaskiya. Wannan na son kawo masu saurare ka rera musu wani baiti guda 2 ko 3 haka, ko ma ba ma kamar yana bana a'a masu ramu son karera musu, ka rera mana nuna tuku saboda mu namu muna son nan musamman ne za ka rera ma wannan kafa ta mu mai suna Jakadiya. To a matsayin ka wanda kake da kai babban mawaki ne wanda ka riga da kai shura kuma an riga da hansu, kaga ya kamata a ce mu baka abun side by side kuma mu ce bangare saboda menene an ce ana son a cire wai tsakuwa ne a cikin aya ne ko kuma ya ne Hausan, ka san akwai wani kalmomi da duk wani wanda zai kawo karin magana aro yake da gurin ku, saboda ku kun fi saurin sarkaɗe kalmomi a matsayin ku na mawaka. Bara mu gani za mu iya. To yanzu mun saurare dai sauraron ka. Jakadiya TV tashar Hausa mai abin alkhairi. Ina kuke nuna ku fito ku sauraro batu. Sai haƙuri fa, abinda ban shirya ma bane. To alhamdulillah. Amma kai kokari sauran wancan kai bangaren kuke son ka kawo bana. Saboda ka san abin da sa nake so ka baran barka ba, dalilin na so nake akwai wa'inda suke sauraron mawaka kala ko ne saurari waƙoƙin Naziru a kwanakin baya da Auta Waziri bai sai bambanta ba. Za ka tunanin kamar cewa Naziru ne halin kuma Auta Waziri ne. Sannan kuma akwai waƙoƙin da Dogon Jayi wanda yanka saurara farko za ka ce ai wannan waƙoƙin mai dawaya ne. Wani ko ce a'a ba waƙoƙin mai dawaya bane, ga suna ta ambatan sunayen dai makamanta haka, kamar da za ka ga aka sha bamban tsakanin waƙoƙin Asnanik da Sadi Siri Sharifai, kaga akwai amma dukkan su haka mun gara ma wannan akwai Yandi Asnanik wanda yaran Asnanik ne shi ma in yayi wannan zaka ji kamar Asnanik ne. To shi ma kaga kamar Nura Yamino shi ma haka yake. Kaga ya kamata akwai waƙoƙin da Abdul Diwa ne wanda na riga da na sani, daga baya ka tace ce ku sai akan cewa ba shi yayi shi ba. Wani waka da cikin shirin suna fim da mai suna Mansur aka dinga cewa ai wannan M Sharif ne waka wanda ake cewa da akwai abin da ke cikin raina zana fada ba san wannan yawa. To kaga ya kamata kai ma ka dan ma masu waran ka bayani da masoyanka da masoyan shin su gane cewa wancan wakan fa da kai fa ba fa Abdul Jiwan bane ko ba M Sharif bane ba kuma mai lera bane, a'a a baskin dai wannan waka. To irin wannan waƙoƙin kamar wata waka da nake kira Birnin Masoya. Da nake birnin masoya ni da ke ga mu a soyayya da ni da ke ba mu fatan rabuwa. So na wakan gaskiya mutane da dama sun kira ni suna cewa diwan. Sai kuma wani waka da na saki wanda ma nake shirin yi ma bidiyo kwanakin nan. Allah ya ba mu sa'a. Amin. Wakan da ake kira Hawwa'u. Wannan ita ce wadda nake cewa zo ki tafi da ni mai suna. Hawwa'u so ki riƙe ni ki kai ni can gari na masoya, domin da ke zan rayu. Ita kanta mutane suna kira suna yawan tunanin ko diwan ne. Gaskiya Abbas ki babu abin da za mu ci sai mu ce mu gode Allah ya ƙara basira da fasaha. Kaga wannan wakar da kai ta inda ba dai zan ta ba, ke sa da ta hauka ni ma karan kaina na ɗauka. Ni da nake ma magana bai tunanin cewa ba diwa mana wakan nan. In ba yanzu da ji a bakin ka ba. Sau tunani na ba kai ne ba kai wannan wakan ba. To kaga kamar irin wayannan daban ne. Akwai wakokin da in ka ji kuma ko da kana jin irin wannan in dai ba ka san muryan ta ba. Ba za ka ce wannan Abbas Kit. Saboda akalla akwai salo uku. Akwai wanda shi salo na ne pattern ina ne wannan. Ko wani yayi zaka ji ma ba ma haɗi in kan ni din ne. Kamar irin wannan wakan na Tantabara. Okay, na Tantabara wata waka Labule, Amarya duk in kana jin su zaka ji irin abu yanayi ɗaya ne, taku ɗaya ne irin su wanda ba wani wanda zai ce shi irin wannan pattern din yake. A wannan pattern ina ne na musamman. To amma su sun kasance maka su ne wanda kake koyi da salon su ko kuma a'a kawai da kasance a cikin wannan harka ne har abin ya zo ku samu kamanceceniya da kai da su, ko kuma tun farko kana sauraron waƙoƙin su ne
wannan hakan ta baka dama ya zama to duk wani abin da zaka yi sai ka ga yana tafiya kan tsari irin nasu? To in maganar sauraron waƙa ne tsakani da Allah zan iya ce maka babu waƙoƙin da na saurara irin kamar waƙoƙin Adam A Zango. Ka fi sauraron waƙoƙin Adam A Zango? A wannan lokacin kenan. Sai na saurari waƙoƙin M Sharif sosai. Na saurara amma gaskiya ban da mawaƙi, ban da jarumi wanda zan ce na koyo abun koya ne a gurin mento dai kamar Adam A Zango. To kuma sai abin ya zo sha bamban kuma. Sai ka bar salon Adam A Zango kuma ka ɗauki salon M Sharif za a ce, ko kuma a'a ka ɗauki salo ne daga wa ake suna Abdul Diwan ne ko Bayere, ko kuma a'a abin da ya zo maka ne kawai baka yi expecting din shi ba? Kawai dai gaskiya sanda na fara irin wannan salon ban taɓa tunani ma ni zan yi irin wannan salon ba. Zan iya cewa kwaikwayo ne na M Sharif da gidana ne, su kuma su Diwan abokan aiki. To ai daman ka yi magana ka ce gari ɗaya kuka da shi, sannan kuma kakan je studio na shi yau da gobe, hakan yasa har idan kai wani aiki za a dinga tunanin kamar shi ne. Sannan kuma su Diwan da Bayere sun kasance abokanai duka dai kuna da yin kuɗa tare. To kaga ai daman kamar da masu hikima suke cewa zama da madaukin kanwa an ce yana kawo farin kai. Ko kuma kawo farin kai gaskiya. Shi kawo farin kai. Gaskiya shi kawo farin kai, saboda akwai lokutan da zan zo ina waka. Ni kaina ne sai in ta tunani wai me yake jana, akwai lokacin da zan so in yi wani abun na daban sai in ji kuma still tana jana dan gaskiya wannan salon yanzu ya fi rinjaya. Dan akwai irin salon M Ino wanda in ne zaka ce wannan ma a studio M Ino ya tashi. To duba da yanayin lokaci, a gurguje kowane irin kira za ka yi wa da masoyanka akan cewa su je su bibiye dukkanin waƙoƙinka da kai da su sosai, za su gane akwai bambancin salo na wajen ɗaura murya da kuma bambancin ka da shi wake da suna M Sharif da Abdul Diwan. Wani irin kira za ka wa masoyanka, sannan kuma masoyanka su san cewa kai fa a koda yaushe kana mai burin ka cika musu burinsu ne, kullum kakan ɓata dare da rana don ka san cika musu wannan burin nasu, su gane cewa wannan fa Abbaskin ne ba kowa ne ba ne. Gaskiya ba abin da zan ce wa masoya na, sai in ce na gode, kuma na ji daɗin irin yanda suke nuna kulawa. Ina ganin sakonnin su, masu kira kuma muna ganin kiran su. Waɗanda kuma suka kira ba mu samu halin ɗagawa ba su yi haƙuri saboda dole sai da uzuri. A kullum burina shine in ga na faranta masa rai, sannan kuma wannan abubuwan da nake kulle musu kai na cewa wannan Diwan ne wannan M Sharif ne, ina kokarin in Allah ya da duk track din da na saki zan kokarin yi mishi bidiyo domin su tantance wannan fa ba Abdul Diwan bane kuma ba Umar M Sharif bane. Insha Allah abin da nake kokarin. To masu kallon da sauraron mu a wannan kafa ta mu mai suna Jakadiya TV, a daidai wannan lokacin saboda karancin lokaci a nan za mu tsaya tattaunawar mu da wannan babban fitaccen fasihin mawaƙi wanda aka san shi da Abbasky. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce masa mun gode da fatan Allah ya sa ka koma gida lafiya. Sai dai masu kallon mu sauraron mu kar ku manta je wannan tasha tamu mai suna Jakadiya TV, ku danna ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙarar sanarwa, ku yi mana like, ku aiko mana sakonninku wanda haka shi zai ba mu damar zarar mun ɗaura ayyukan mu za ku rinka ganin su. Muna muku ban kwana a daidai wannan lokacin. Mu haɗu a kashi da biyu. Malam Abbasky, to muna maka fatan alkhairi, Allah ya sa koma gida lafiya. Na gode.